Ai na ga wani da Allah zai ban. Kai. Sha. Na ga je ka ce malamin dabbobi. An je makaranta ne. Haka ne. Makaranta uban wai ba koyarwa. Na mare ka shege. A kana so ne ma sai an duba ma. Kamar ya duba ana koyar dabbobi ne. Sha. Ni ba dabbobi ba me zaka bani? A to. Ka sani? Na mare ka shege da fuska kamar auduga. Gashi in zaka koyar da koyar ga kana. Yara na. To ni in ba akuyoyi ba me zan koyar? To me zan koyar? Kai ni fa karatun fa ban yi ganye ba. Tun muna secondary na mara principal. Lokacin na je fitsari bai ganna ba. Akuyoyin zan koyar. Ni kowa ma za koyar ni. Shege nan gari. Za ka koyar da yaran kowa za koyar. Bari shige. To shikenan za mu haɗu. To shikenan. Da za mu haɗu. To. Shikenan. Kai. Allah ya halitta ran. Shege. To Allah ya taimaka. Dan manza. Tunda aka ce mun akuyoyi na jin magana. Wallahi sai kun koyi magana. Cewa dan bokon nan akuyan gidan ku biyan karatun zamani. Fi sabilillahi. Za na ga ina musu magana duk ba su dauka. Amma ina ganin daga yau ya kare. Aiki kenan. Nan ma zan dinga koya musu. Ai tun da zamanin shutan kaina nake tun shekaru da suka wuce. Ina da akuyoyi kamar waɗannan tsala. A ce ba sa jin magana. Ai wallahi sai sun dauka darasi. Kun kusa sai kun iya karatun zamani. Tun ke wanda mai sulfan aljana ina zuwa. Ai ni tun da cutan kaina nake tun wasu watanni da suka wuce. Wallahi kun dauka karatun zamani. Wa ga akuyoyin gidanmu suna jin magana. Hada wata mai lankwashi. Dan Allah ya isa bidillahi. Hada wata mai lankwashi. Kawai kuɗi sai kun doka. Kuna ya gaji wannan ba mai san sunan shi ba ki ce mai lankwashe ina ga wannan ma aje ta zai da uwar zan fara ina jin bayan sati uku zan koya mu kai shashashan maza Kai wa ce ba na koya ma akuya. ina abu kana ta dariya shashasha da fuska kamar tabo Kowa mai za ka ce ka je. Kowa na manje lokacin sallah yayi. abu wannan shawara ki ne me mai da ni Allah. anya ko dai mahaukaci ne